haƙuri, dangana. Ƙumba, farce, akaifa. Tozali, kwalli. Natsu, kintsu, shiryu. Waɗannan kalmomi sun yi daidai da a ce natsuwa, kintsuwa ko kuma shiryuwa. Bugu, duka. Wuri, fili, muhalli. Masa, waina. Hikima, tsatsafa. Tafi, je. Ungo, karɓi, gashi. Tashi, miƙe. Karaunu, keso. Kaɗanya, taɓo. Katanga, garu. Hattara, kula, hankali. Sani, ilimi. Cokali, cibi. Zaƙuwa, ƙagara. Ƙaimi, himma, zimma, azama. Shayi, kaciya. Shayi, shakka. Saura, shingi, rara. Jira, dako, tsumaya. Taimako, tama, kama. A nan zan dakata, tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.